Ba kowa ke da sa'a kamar wannan bawan Allah ba. Akwai wani matashi a arewacin Najeriya mai suna Sadiq. Mahaifinsa ya rasu tun yana ɗan ƙaramin yaro. Mahaifiyarsa kuwa ƙananun kaya take siyarwa a kasuwa. Sadiq bai samu damar shiga jami'a ba saboda rashin kuɗi. A kullum yana jin mutane suna cewa rayuwa ba adalci ba ce, rayuwa ba tabbas, amma bai yarda da maganarsu ba. Wata rana wani abokinsa ya ba sa wata wayar Android tsohuwa. Wayar ta riga ta tsufa amma wayar tana hawa intanet, saboda haka sai ya bude Facebook, ya bude TikTok, ya bude WhatsApp da shi. Wata rana a Facebook ya yi kicibis da wani bidiyo. A cikin wannan bidiyon abin da ake cewa idan kana da waya, kana da intanet, to kana da damar samun kuɗi a online. Wannan bidiyon ta dame Sadiq. Ya fara shiga YouTube yana koyon abubuwa kyauta, yadda ake kirkiran content, yadda ake amfani da Facebook da TikTok, yadda ake amfani da waya a samu kuɗi a online. Duk da cewa ya san ba sauki, sau da yawa ba shi da data. Wani lokacin mutane su yi masa dariya, su ce masa ko harkan online da kake gani harka ne na damfara, ba a samun kuɗi, kawai ƙaryar mutane ne. Amma bai yarda da maganarsu ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Bayan watanni ya fara ƙirƙirar content na labaran rayuwa da nasiha. Bidiyonsa na farko bai samu karɓuwa ba, na biyu ma haka, na uku ma haka, amma bidiyonsa na 11 ya samu viewers. Daga wannan lokaci rayuwarsa ta canza. Mutane dubbunne suka fara yin following, suka fara yi masa comment da wannan labarin naka ya taɓa zuciya. A yau da nake baku labarin Sadiq ɗin yana samun kuɗi daga content, sannan yana taimakawa mahaifiyarsa, sannan kuma ya ɗauki wasu matasa yana koyar da su yadda ake rubuta content da yadda ake samun kuɗi a online. Sai da yawa matasan mu jajircewa ne ba sa yi, kawai sai su ce ba za su iya ba, amma inda sun jajirce za su iya. Saboda haka idan labarin nan ya taɓa maka zuciya, ka je comment section ka rubuta